Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da kasance a daidai wannan lokaci tare da sashen koyarwa na gonar Bitcoin. Za ku iya samu a kan 08146979255. A ci gaba da kawo muku bidiyo da muke yi dangane da batun yadda za ka samar da payment gateway taka ta kanka. So mun riga mun kalli bidiyon yadda muka riga muka tura da dukkanin bayananmu, aka kuma samar mana da kamfani, aka samu mana takardun kamfani. So yanzu abu na gaba da muke jira shine muna jiran abin da ake cewa EIN, wato employer identity number, wanda ita ce number mafi muhimmanci a bangaren kamfaninka. Duk payment gateway din da kaje za ka yi applying ta America za su buƙaci wannan employer identity number din. So wannan employer identity number din ita ce ta kunshi bayanan kamfaninka da bayanan kai kankin kanka da address ɗinka na nan Najeriya ko kuma na kowace ƙasa da kake a can, da kuma addressin kamfaninka da aka samar maka na online. Ina fata an gane. Da kuma nature of business ɗinka, yanayin yadda kasuwancinka yake da sauransu. So wannan shine yanzu abin da muke jira, kuma shi kamar yadda suka faɗa yana ɗaukan kwana kamar 30 zuwa 20 kafin su iya haɗawa su samar maka. Amma wani lokaci baya wuce kwanaki 14. So bayan sun riga sun samar mana da dukkanin waɗannan takardun da kuma EIN ɗin, to zaka ga sun tura maka da message, sun yi maka congratulation cewar EIN ɗinka ta samu. Zaka zo zaka tarar da nan wajen yayi green, an rubuta completed. Nan ma zaka ga yayi green, an rubuta completed. So zaka shiga nan wajen ka ɗauko me, ka ɗauko bayanai na wannan EIN ɗin taka. Zaka shiga, in ka shiga za su nuna maka nan asalin takardun kamfaninka ne. So in ka zo nan ƙasa zaka gani ainihin takardar employer identity number ɗinka da dai sauran takardu muhimmai, duk zaka gansu a wajen. So abu na gaba da zaka yi bayan komai da komai yayi kore a nan wajen ya nuna maka cewar abinka yayi completed, to abinda za ka yi a nan shine saura abu biyu. Abu na farko shine za ka je ka buɗe Wise Business Account ko kuma Brex Account. Akwai account kala-kala da suke baka damar ka je ka buɗe su ta nan wajen direct da sunanka da sunan kamfaninka da komai direct zai tafi wajen Wise domin su duba, ka sa musu da takardu na verification da komai da komai. Kuma business account ne za ka buɗe. Wani zai ce ai yana da Wise, ko kuma Wise sun rufe mai account ɗin shi, ko kuma Wise suna rufe mai. Wannan Wise ɗin da ake buɗewa, da za ka buɗe ta cikin wannan platform ɗin Facebase, Wise business account ne, kuma ta hannun partners ɗin su ne, ta hannun abokanan hulɗar su ne, kuma business account ne da takardun kamfaninka na America. Za a yi amfani da sunan kamfaninka na America da employer identity number ɗinka, za ka yi amfani ka buɗe, duk za ka ga inda za ka sassaka su. Saboda haka wannan Wise ɗin ba ka da matsala da ita, za ka je ka saka ta a Stripe, ka saka account number ɗinka ta USD a Stripe, wadda ta nan ne za su ringa tura maka da kuɗinka duk bayan kwana biyu. Bayan ka karta kati a website ɗinka, Stripe sun karɓi kuɗin, after 2 days za su saka maka a cikin wannan Wise business account ɗin naka. Kuɗinka zai zo nan, zaka ganshi ya sauka a cikin Wise ɗinka. Kun ga wannan Wise business account ɗina ce ta kamfani na, wadda ni ma ta wannan hanyar na samar da ita transaction nake yi koyaushe ba wani fargaba. Kun gani duk wannan transaction ɗin yau ne, kun gani gashi nan wannan transaction ɗin GBP ɗin duk kun ga gashi nan yau ne, wani jiya, wani waye, gashi nan transaction barkatai, ba ka da wani haufi. Wannan Wise business account ce, kun gani, kun ganta data shop right, ko kun gani business account data shop right. To bari ku ga kamfanin nawa wanda a cikin shi ne nake muku wannan bidiyo. Kun ganshi data shop right, kun gani data shop right LLC. So saboda haka baka da matsala, zaka zo kai applying din Wise business account. Ni na fi son kai applying din Wise business account, na fi gane kan Wise akan sauran bankuna. Yawwa, saboda haka ni on my own, ko ni zan bude ma kamfani maka applying din payment gateway, ko kai za ka yi, kai da kake koya ta cikin bidiyoyinmu,
ina maka recommending din cewar kai amfani da Wise domin ni ma da shi nake amfani, nake karɓar payment ina daga Stripe idan sun tashi turo min. Ina fatan an gane, kun gare gashi nan wannan business account ce. In ka taba nan ma haka kuma zaka ga ma personal account sun maka. Personal sun ma personal account kuma sun maka business account duk a cikin application guda daya da kai. Abinda kawai zaka kashe shine zaka kashe Euro 55, za su caje ka Euro 55 shine initial deposit din su, kuma za su dauka. Duk za mu ga yadda ake yin wannan daga baya. So bayan nan yayi kore, nan ma yayi kore, nan ma yayi kore, komai naka ya samu, to sai ka zo kai applying din bank account, ka fara register bank account. Ma'ana shi wannan Wise business account din ka fara bude shi, lambar account din ka ta samu. Daga nan sai ka zo sai kai applying din Stripe account na me na payment gateway. Stripe ita ce payment gateway din. Stripe account shine payment gateway. Bayan in kai applying kai komai da komai, a lokacin da kake applying za su buƙaci ka saka lambar account din ka ta dala, wanda ta ciki ne za a ringa maka payment din kuɗin ka bayan ka karta kati. So shi yasa ake so ka fara applying din Wise ya zama tayi ready, account din ka yayi ready. Kuma a rana ɗaya duk za su yi maka komai da komai Wise din. Yawwa, in account din ka yayi ready sai ka zo sai ka saka musu shi anan a lokacin da kake applying din Stripe account. Ina fata an gane. So gashi bayan komai yayi kore, an samu maka da employee identity number ɗinka, dama za su tura maka ta email da congratulation da komai. To sai ka zo sai ka taɓa nan tsagu-tsagun nan guda uku, sai ka zo nan inda aka rubuta money transfers. Money transfers ɗin nan sai ka taɓa. Kana taɓawa za ka ga Wise, kun gani ga Wise za su ce maka apply. Ni na riga already na yi apply, ya wuce har Wise business account ina ya yi ready, ina amfani da shi normal. Ina fata an gane. So gashi zaka gani ya rubuta maka apply, sai ka danna. Kana dannawa zai kai ka kan website din Wise, zaka yi cike-ciken duk da zaka yi. Amma ka kula ID card din da kai amfani da shi wajen yin register a nan, date of birth ɗinsa ka tabbatar Wise they are very serious akan date of birth. Date of birth ɗinka da arrangement ɗin sunanka ka tabbatar daidai ne. Sannan ka tanadi NEPA bill mai kyau ko kuma bank statement mai kyau wanda sunanka ya fito sosai da address ɗinka. Ka musu uploading. Za kuma kayi partial verification, za ka yi hoton fuska. Za ka kuma ɗauki hoton ID card ɗinka ka tura musu, sai ka jira su. Za su yi ma congratulation, za su gaya maka sun buɗe maka Wise business account ɗinka. Sannan a Wise ɗin ma wajen email ɗinka kai amfani da email ɗin kamfaninka. Ina fata an gane. Sannan dama mun gaya muku yana da kyau a ce da international passport kake yin wannan harkar gaba ɗaya. Ko da international passport ɗinka ka taɓa amfani da shi ka buɗe Wise, kar ka damu, kai sake amfani da shi a nan ma. Ina fata an gane. Sannan kuma wani abu da na manta ban faɗa muku ba shine, in ka zo applying ɗin Wise business account, akwai phone number ta United States da ake buƙatar sai ka je ka siya. Yanzu zan shiga Play Store in nuna muku application ɗin da nake amfani da shi. Zan shiga nawa ma ku ga lamba ta United States, wadda ta ciki ne. Ko Wise zan yi transaction, Wise za su tura min da code ta ciki. Yauwa, so zan nuna muku yadda ake ɗauko application ɗin da yadda ake siyan shi. Zan aje link na application ɗin a description na wannan video. Sannan kuma 'yan cikin wannan group zan aje muku link na wannan application ɗin, wanda da shi ne ya kamata ku sayi lambar United States. Ba ta wuce naira 9,000 lambar kuɗinta. Idan ka siya kenan, sai bayan shekara ɗaya za ka sake siya. Yauwa, so bari in shiga cikin application ɗin sai in ɗan ƙare muku bayanin ƙa'idojin yadda ake amfani da shi. Gashi nan sunan application ɗin shine Dington. A daure a yi amfani da link ɗinmu domin yin registansa. Zan aje muku link ɗin a description. So kun gani gashi nan, wannan shine application ɗin da ake amfani da shi wajen siyan lambar America. Za ka siya ta da ATM card ɗinka, bai wuce naira 9,000 ba za ka biya, ba za ka sake biyan kuɗinta ba sai bayan shekara ɗaya. Kun gani gashi nan ta ciki nake karɓar code ɗina na transaction. Kun gani gashi ɗazu na yi transaction. Wise sun, kun gani wise.com gashi nan Wise suna turo min da code ɗina ta ciki duk lokacin da na yi transaction.
kun gani har PYYPL na bude da wannan lambar ta America. Sannan lambar tana da matukar muhimmanci. Akwai application kala-kala da zaka zo ka bude su. Har WhatsApp zaka iya budewa da lambar ka ta America. Ina fatan an gane. In kaga dama zaka iya bude WhatsApp din kamfanin ka da lambar ka ta America da kasiya. Sannan zaka iya bude Chifa Cash ma ta America. Didade na bude amma na ga na samu damuwa sun ki activating din account din, amma dai akwai account da yawa da zaka iya budewa da wannan lambar taka ta America. So ni kun ga lambar tawa gashi nan inda ka shigo nan inda aka rubuta connect din nan zaka ganta wannan lambar ta ce ta America. Kun gani sun rubuta valid until July 22, tun ranar 22 ga watan July na siyeta. So zata ci gaba da aiki har zuwa 22 ga watan July na 2023. So wannan lambar ta ce ta America wanda na siya a cikin wannan application din. Ina fata an gane yadda ake siya shine in ka shigo nan inda aka rubuta connect zaka ga lambar ka. To idan kana so ka siya zaka shigo nan inda aka rubuta mo sheka zaka shiga nan inda aka rubuta connect sai ka taba nan kan inda lambar take. Kafin ka siya zaka ga space din, kana dannawa gashi nan sai zaka gani nan ga nan ga kasashen duniya nan ga sunan burjik kawai sai ka taba number wace kasa kake so ka siya. United States ne ga ta nan, Canada ne ga ta nan, Ingila ne ga ta nan. To amma dai uzurin ka na siyan wise zaka yi amfani da me? Zaka yi amfani da United States ne, zaka zabi United States. So ni already na riga na siya, amma duk da haka bari in sake baku misali. So bari in baku misali da lambar United Kingdom, amma kai in ka zo ta United States zaka siya. Ko da yake zaka iya ƙara siyan ma wata lambar, zaka iya zabar random kace su zaban maka random kawai ga sunan ga wata namba nan zaka biya $23.99 duk shekara sai ka danna mai get access. Gashi nan dai wani lokacin abin yana canjawa ga nambobin nan ga sunan barkatai duk wannan da kuka gani lamba America ce. Duk wanda kuka ga ta fara da one din nan lamba America ce. Za ku ga gashi nan riba side idili waye duk ɗaya ne, kawai ka zabi guda ɗaya ka siya duk za ta yi maka aiki. Kana yin clicking sai ka ce continue, kana yin continue gashi nan sun nuna $23.99. To yau sun ƙara kuɗin ta. Ni lokacin da na siya kaman bata kai haka ba, bari in gani 685/23 yau ta zama kusan 10,015. So amma ni bai wuce 9,000 na siya ba lokacin. So gashi nan kawai kana zaba sai ka danna get access. Kana danna get access zai kai ka wajen da zaka saka bayanan ATM card ɗinka. So kun gani gashi nan kawai sai ka danna. Ni already ma ga ATM card ɗina nan a wajen. So kai kuma za su baka damar ka saka ATM card ɗinka sai ka danna subscribe. Immediately za a ciri kuɗin, za su baka number ka instantly. Duk inda ka je ka saka number, idan OTP za a turo maka OTP. Number tana da matukar muhimmanci, zaka iya yin register application kala-kala da ita. Akwai application da yawa da zaka ga in kai amfani da number Nigeria ba sa yin wani katin, amma in kai amfani da ta America ko ta Dubai zaka ga tana yi. So duk irin wannan application din zaka iya ringa amfani da wannan number taka. Sai dai akwai wata ka'ida guda daya shi wannan application din suna akwai wani abu da suke cewa credit. Bari ku gani. Kun ga nan inda aka rubuta credit, ina da 2.80 credit. Wannan credit din amfaninsa shine cewar dole sai kana da shi za a iya turo maka da sako. Farko lokacin da ka sayi lambar za su baka kyautar credit guda 100. To ana turo ma OTP credit ɗinka yana ƙasa, ana turo ma OTP credit ɗinka yana ƙasa. In credit ɗinka ya ƙare ko an turo ma OTP ba zai zo ba. Za su gaya maka cewar baka da credit. Za su gaya ma number kaza tana so ta turo maka sako amma ba zai shigo ba. Saboda me? Saboda baka da credit. Ina fata an gane. Ko da misali a ce kana karban OTP ta Wise, misali duk sanda ka zo za ka yi withdraw daga Wise za su buƙaci su tura maka da OTP. To idan ka cinye credit ɗinka za ka ga ƙiri-ƙiri kana so ka yi withdraw daga Wise amma ba dama saboda ko an turo ma OTP baya zuwa. Ko da yake akwai damar cewar za ka iya karɓar kira
zaka iya karɓar kira ta wannan application din. A can waye zaka iya nuna musu cewar ba za ka iya karɓar sako ba, amma ka danna call kamar yadda aka saba. Kun san wani application din zai kira ka, ko Binance tana wannan, za ka iya zaɓa a kira ka. To in aka kira ka, kana shiga cikin application din na Dington, za ka iya ɗaga kiran, sai ka saurara da kyau, ka ji sun karanta maka OTP ɗin. Yawwa, amma kafin a kai ga haka ma, idan kana so ya zama anytime kana da credit, to kullum ta Allah ka ringa shigowa nan wajen. Akwai wani wuri da suke cewa check in, gashi nan kullum ka ringa shiga kana dannawa. In ka danna gashi nan check in, in ka danna za su ringa baka kyautar credit. Gashi kana dannawa za su baka kyautar credit din. Kun gani gashi nan na danna, za su dan nuna maka talla, suna so ka dan tsaya ka kalli tallan, za su ringa baka kyautar credit. So bai zama lalle sai ka siya ba. Amma idan baka da lokacin da zaka ringa checking, suna baka credit din, to zaka iya ka siya kawai. Ina fata an gane. Sai dai kar ka dauka wannan wani tashin hankali ne. A'a, ba wani abin damuwa bane. In ka ga dama kullun ka danna wannan check-in din, za su baka credit guda daya. In suka baka wannan credit din guda daya, zaka iya dadewa ma kana amfani da shi kafin ya kare. Sannan idan kuma ma kawai kana so, zaka iya siyan credit din kawai ka huta. Gashi nan purchase credit kawai kana zuwa nan, gashi nan zaka iya siyan credit 200, wannan credit 200 ko credit 400, gashi nan zaka iya siyan credit 400. Nawa ne kudin sa? 3880 za su cire daga katin ka in ka saka. Za su baka credit guda 400, wannan credit guda 400 din zaka iya karbar OTP 200 ma da shi. Za a yi ta turo maka OTP, ma'ana dai kawai zai dade bai kare ba. So saboda haka ba wani abun damuwa bane. Yawwa, in ka ga dama dai zaka ringa shiga kana kallar talla, ko kana danna wannan check-in din suna baka kullun, ko da ba za ka yi transaction ba, kawai ka shiga ka danna su baka, ya zama yana nan available, yayi ready a wannan dinka, a balance dinka. Ina fata an gane. So gashi yanzu, sannan kuma in kai inviting din wani ma ya register, za su baka credit din. Ina fata an gane. So yanzu gashi bari in dauko link dina, sai in saka muku a cikin group din, sannan zan aje a link na description na wannan bidiyon domin ku yi register kai tsaye. In kuka yi register da link dina, ku kanku za su baku kyautar credit kusan guda 20 ne ina ga. So wannan shine ainihin yadda zaka siyi number waya a Dington, ka kuma ringa amfani da ita. So yanzu za mu koma cikin bidiyon mu, cikin application ɗinmu. Bayan mun yi wannan complete, mun samu Wise account, to a bidiyo na gaba kuma za mu ga yaya za mu yi mu tafi kuma mu bude Stripe. Ina za mu shiga mu je mu applying ɗin Stripe payment gateway. Ku tuna, Stripe ɗin ita ce payment gateway ɗin, amma dole sai da waɗannan takardun kamfanin da ka samar, dole sai da su ita Stripe za ta karɓe ka. Ina fatan an gane. Sai da su za ta karɓe ka, sai da wannan EIN ɗin, Employee Identity Number, za su karɓe ka. Ina fatan an gane. Sannan kuma dole sai kana da US Business Account, dole sai da wannan Business Account ɗin na Wise ko kuma na America da tukun, za su iya biyan ka kuɗinka. Kar ka ce wai za ka saka account ɗin Nigeria, ba zai yi ba. Ina fatan an gane. Za ku iya tuntuɓar mu a 0814697-9255. Ga wanda zai iya bin dukkan waɗannan process ɗin kamar yadda muka nuna a cikin bidiyon, za ka iya bi domin ka samar. Ga wanda kuma ba zai iya ba, yake son mu taimaka mai wajen samarwa, to muna da kyakkyawan tsari.